Masu saurare barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin tarihin masarautunmu abin alfaharinmu. Shirin da kan zo muku daga gidan tashar fitila RTV haskaka al'umma. Inda ni naku mai gabatarwa Yusuf M Kazaure zan gabatar. Shirin tarihin masarautunmu abin alfaharinmu shiri ne da kan yi ingantacce sahihin bincike akan masarautu tare da kawo muku abubuwan da suke faruwa. Kama daga kan sarakuna, tarihi, bukukuwan al'ada da sauransu. Shirin na yau zai tattauna ne akan tarihin masarautar Ringim. Masarautar Ringim tana cikin jihar Jigawa a tarayyar Najeriya. An kafa masarautar Ringim ne a watan Nuwamba na shekara 1991 sakamakon kafa jihar ta Jigawa da aka yi a watan Agusta na shekarar 1991, wato watanni biyu kenan bayan kafa jihar Jigawa, wanda shugaban ƙasa kuma babban kwamandan sojojin Najeriya Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya yi a lokacin. Masarautar Ringim tana kunshe ne da ƙananan hukumomi guda hudu, wato ƙaramar hukumar Ringim da ƙaramar hukumar Taura da ƙaramar hukumar Babura da kuma ƙaramar hukumar Garki. Mai martaba sarkin Ringim Alhaji Dr. Saidi Muhammadu Usman CON shine sarkin Fulani na ɗaya kuma shine sarkin Fulani tilo ɗaya da aka yi a masarautar Ringim, inda shine a yanzu haka yake mulkin masarautar Ringim. Kafin hawansa kan karagar sarki shine shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar kasuwanci ta siye da kuma tanadi ta yammacin Afirka, wato Cooperative for West Africa. Ta fannin girman ƙasa, masarautar Ringim tana da faɗin adadin ƙasa na kilomita 1057. A ɓangare na tattalin arziki, masarautar Ringim tana da kyakkyawar ƙasar noman damuna da kuma noman rani, inda akan noma abubuwa iri-iri kamar gero, dawa, masara, shinkafa, tumatiri, albasa, wake da sauransu. Baya da noman rani da noman damuna, akan gudanar da sauran sana'o'i daban-daban kamar kamun kifi, fawa, jima, saƙa, sassaƙa da sauran sana'o'i na yau da gobe. Masarautar Ringim baya da ilimin Islama ta kasance mai daɗaɗɗen tarihi a fannin ilimin zamani, inda aka kafa makarantar elementary ta farko a shekara ta 1930 wadda aka fi sani da suna wato Katutu Primary School, inda an fara buɗe wannan makaranta ne da ɗalibai 39. Sakamakon ci gaban zamani, yanzu haka masarautar Ringim na ɗauke ne da jami'ar tarayya a garin Babura. Tana da kuma ɗauke da kwalejin ilimi a babban birnin Ringim da sauran manya-manyan makarantun zamani. Batun bukukuwan al'ada, masarautar Ringim kan gudanar da hawan sallah sau biyu a kowace shekara, wato hawan babbar sallah da hawan ƙaramar sallah, inda a kowace sallah babba da ƙarama kan gudanar da hawa guda uku, wato hawan idi, hawan bariki da kuma hawan daushe. Baya ga hawan sallah, masarautar Ringim kan gudanar da bukukuwan sukuwa ko kuma bukukuwan angwanci, hawan angwanci a duk lokacin da bikin wani ɗan sarki ya taso ko kuma 'ya'yan hakimai. Allah ya ja zamanin masarautar Ringim, amin. Ku ci gaba sauraron fitila RTV tashar haskaka al'umma tare da ni naku Yusuf M Kazaure.